wata sabuwa jama'a an zo gurin Allahu akbar Allahu akbar. Allah ubangiji ka taimaka. Wannan bayanin shine bayani wanda mutane suka rike hujjoji suke kama mata Traore, kuma 'yan ƙasa suka yarda da cewa lalle neman incin yazo. Shi Traore ga bayanin da yazo yayi shine bayanin da ya dauki hankalin duniya, wanda wannan bayanin shine babban dalili wanda duk duniya kowa ke kama mai. Traore ya karya record. Tun daga lokacin da kwana 3 da suka wuce aka so a juye da Traore, manya-manyan 'yan social media 'yan gwagwarmaya wanda suke yin magana a shafukansu Twitter, Facebook, Instagram, mutane sun yi cewa America, sun taso wa duniya waru da babbaku, suna goya ma Traore baya, kuma suna addu'a, suna cewa Allah ya kare wannan bawan Allah dan neman incin da ya zo. Traore da man ya gai cikin wannan diskur nashi Traore dole ka yarda neman inci yake. Shi ya tara 'yan kasan ne duka, ya ce musu shi ba dan siyasa bane, shi bai san siyasa ba, shi ba kuma siyasa yake yi ba, babu siyasa cikin tafiyarsu. Ya ce shi soja ne, kuma karewa da karo bayan soja ce, kuma shi revolution ne yanzu ya zo. Shi ya zo neman inci ne, inci ne zo nema, don haka inci suke nema, inci kuma za su nema. Ƙasarsu ba ta da inci, sun zo su nemi inci, don haka yana kira wa 'yan ƙasa su yarda da abin da ya gayi, kuma su zo su sa ido suna kallo, kuma sun gani sun tabbatar da cewar abin da yake yi neman inci ne. Kai Traore duniya ce ta yarda da cewar neman inci yake yi, abin da yake yi shine neman inci. Hujjoji na neman inci su ne Traore suka tabbata a gare shi, dole ne a yarda da Traore neman inci yake, don manya-manyan hujjoji guda 3 guda 4 guda 5 duka guda 10 sun tabbata a ga Traore, dole ka yarda Traore neman inci yake. Doka ta farko, dole ne ka yarda duk wanda ya zo neman inci dole ne an sani rayuwarsa za tana cikin hadari, ko ya mutu ko ya rayu. Traore ya gaya wannan, ya ce shi ba gudu ba ja da baya, ya yarda ko ya mutu ko ya rayu. Wannan hujja ta farko kenan. Hujja ta biyu shine neman inci dole ne kwace arzikin kasa daga hannun azzaluman turawa da suka riki. Shine babban dalili, babban hujja da duniya za ta tabbatar cewa ka zo neman inci. Traore ya anshe wannan arzikin, to anshe shin karewa da karo, anshe shin hiddo shi ka kama saidawa a yanda duniya ba ta so, yanda su turawan ba su so su ga ka kama saidawa, ka hiddo shi kana kwatowa kana saidawa yanda kasa za ta wadatuwa, a hidda al'umma daga talauci da yunwa. Wannan shine dalili na biyu wanda dole ne a yarda cewa ka zo neman inci. Traore ya anshe zinare yanzu, da ya anshe kuma ya kama ya kirawo wasu ma'aikatu, ya kirawo wasu kamfanin ka ce kawai a zo a kama hiddawa, ya ce dan a amfana dan kasa ta fita daga yunwa da talauci. To kaga dole ne 'yan kasa suka yarda, dole 'yan kasa suke gani. Sannan abu na uku, 'yan kasa sun gani yadda Traore ke neman mutane, bincike kan wasu wane ne suke da ra'ayi irin nasa, sai ya tace ya binciko ya hido mutane revolution wanda suna da ra'ayi irin nasa, ya zo ya kawo su kusa da su, ya ba su matsayi, ya ba su makamai, ya ce ku zo mu kama dan mai aiki. Dukkanin wasu ayyuka da kasar za ta fita daga yunwa da talauci dan a arzata 'yan kasa yanzu abin da ke daidai, abin da ke aka da lokacin yi a yi, shi Traore yake yi. Sai a bude kamfani, a kira ma'aikata, a kira can a kama bude kamfanin naka dan a kama matasa, dan a fita kasa da yunwa daga talauci. Sai magana ta kira 'yan kasa kan shawarwari, duk arzikin kasar yaya ne za a yi a rabu da shi, yaya ne za a yi a ci amfanin sa, yaya ne za a yi a raba. Dole ne shugabanni na neman inci sai sun yarda kudaden da suke ansa ko kudaden da suke samu, sun nuna cewar ba sa son su wuce kudaden da za su ci su sha da su da diyansu, sauran dan araba kowa ya samu. Sai ran da kuɗi suka wadatu suka samu, sannan a ɗauko duka, sannan a ƙara rabawa. Traore ya yi wannan, ya rage albashi nasa, kowa ya sani, ya rage kuma ya ce mu sauran 'yan uwa ma'aikata su ma su rage, aka ƙara mu ƙananan ma'aikata sojoji dan a zo a ciyar da ƙasa gaba, dan a yi mulkin ƙasa. Dole ne bayani wanga duk wanda ya gani shine babban bayani wanda duniya ta yarda da Traore, take kama mai, ake ganin cewa Traore ya zo ne neman incin nan da gaske ne, ke ce shi duk abin da Thomas Sankara bai yi ba shine ke so. Dole ne a neman inci ka ga wani shugaba wanda shi kuke da, ko naku ne ko ba naku bane, wanda ya neman inci. Dole ka dauko program in shi ka aza. Traore ya dauko program in Thomas Sankara, ce ba ya da nashi tsari, bai da wani abu nashi sabo. Abinda Thomas Sankara bai yi ba shine ya zo ya yi wa kasar, shine shi kuma Thomas Sankara ya ce wa kasar zai
arziki kasa, zai kwaso arzikin kasa da yan kasa su amfana. Dole ne a ga Traore yana kwaso arzikin kasa da yan kasa su amfana. Yana so kasa a ci gaba a zamna lafiya a hita daga yunwa da talauci. Dole ne Traore yayi wannan. Shine abin da suke tabbatar da duniya cewa lalle Traore fa da gaske yake yazo neman inci. Allah ka tsare shi, Allah ka ba mu sa'a da rabo, Allah ka sa ai nasara. Neman inci jama'a sai an dage, neman inci sai an sha wuya. 40 yanzu kai aje wannan komo Niger. Kun san majalisar ɗinkin duniya da an kaje lokacin da turawa suna muna tsiya, sai a zo a ce ƙasa wadda duk tafi kowace ƙasa komawa baya ita ce Niger. Kullun kutal muke. Kun san dalili? Kafin in yi wannan bayani, kun san dalili? Abu biyu. Duk ƙasar da masallatai sun kai yawa, babu gidajen giya da yawa, babu karuwai da yawa, billahi alladhi har kiyama ta tsayu baturi ba zai ce ma ka ci gaba ba. Abu na biyu, duk ƙasar da percentage an ka ce kashi 99 musulmi kuma turawa, kai yanzu dan kana baka san ciwon kanka ba, kana da 99% musulmi, yanzu kaka jiran majalisar ɗinkin duniya da Faransa da Amerika su ce maka ka ci gaba. Wallahi har kiyama ta tsayu ba su ga ma wanga da gaskiya. To da an ka je majalisar ɗinkin duniya an ka fara buga alƙalumman suna tambada da tsiya. To ba tambada ta da tsiya ba mallan. Kahiri shi zauna hice shi na zai lissahin masu ilimi da jahilan duniya. Sai a ce ilitire jahilai, sai a ce Niger jahilanta sun yi yawa, sai a ɗauki 'yan boko wanda ya karanta Faransai da Angale. Shikenan sai a bar malaman Alƙur'ani duk cikin ilitire suke. Mahardata Ƙur'ani a ilitire. Jahili mahardacin Qur'ani, to waɗanga alƙaluma ya za yi mai aiki da su. Kai da baka san Allah ba, babban jahilin jahilai na duniya zaka zaka ka ce kai zaka lissafi masu ilimi. Dan me zama aiki da wannan alƙaluma? Ba mu ma yarda da majalisar ɗinkin duniya ba, mu yarda da mu alƙaluma ba. Mu muna da namu alƙaluma, mai ilimi a wajen mu wanda ya san Allah. Wanda duk bai san Allah ba jahili na, don haka duk wanda a cikin majalisar ɗinkin duniya wanda ba musulmi, mu a wajen mu jahili na, ba mu ma yarda da ilimin shi ba, balantana shi mun hukunci. Wannan ita ce ka'ida. Shi kenan sai aka zo aka buga, aka ce to wace ƙasa ce ko ina Nijar baya, economy wace ce, sai aka zo aka ce to yanzu shi kenan komi Nijar ita ce baya. An daga za a tashi aka ce kai an yi mantuwa ba a taɓa wani abu guda ba, sai an ka ce mina, sai an ka ce aihuwa. Ko da an ka bada pam sai an ka ce Nijar premier wajen aihuwa mun canya kowa. Sai an ka ce to cikin Nijar a buga ina ne, pam sai an ka buga sai jihar Maradi ta hito. Ko da an ka buga Maradi pam wace unguwa, sai wani karce da ake kira Bagalam sai yo bul. To abin tambaya, rahoton majalisar ɗinkin duniya ne, ba wasa da ke gaya muku ba. To abin tambaya, capital economic a ƙasar Nijar ina ne? Ina ne kuma mutane suka fi yawa? Ina ne aka fi yawan haihuwar mutane? Ya kai haka. Kuna son kuɗokin ba musa abin da muke yi ba? A'a, yanzu illa guda ce zan faɗa tun da lokaci ya yi, ku yi haƙuri saboda maudu'in yana da faɗi ba mu iya ƙare shi. Lalle 'ya'yanmu a ce muna da 'ya'ya ba mu sa su makaranta ba.